batun sadaki shi ma haka suke bugawa a jikin kalanda. Yanzu a satin nan kawai wayanda suka bugo min waya suka tambaye ni game da matsalar sadakin nan, ni ban san iyakarsu ba. Wani ya ce ya kai sadakin an ce akwai ciko, wani ya ce ya kai sadakin amma ya buga lissafi ya ga ana biyo shi ciko, menene maganganu dai ga sunan. Saboda a mazhabar malikiya sun ce sadaki yana da iyaka ta fuskar kankanta amma ba shi da iyaka ta fuskar yawa, ko nawa ka bayar a sadaki bai yi yawa ba, amma ta fuskar karanta yana da iyaka, sai kar yayi kasa da rubu'in dinari, kar yayi kasa da rubu'in dinari. To yanzu kafin na fito din nan da na buga gold a kasuwar duniya yanzu a internet, kowane gold daya ana sayar da shi 448 448. To ka yi divide by dinta kashi 4 nawa zai baka? Zai baka 112. Saboda haka yi abu goma waya ce to akwai cikatan 12,000 da zaka ka kai 100 sai yi abu goma a ce to akwai cikatan 12,000 shine akallu sadak. Malamai sun yi maganganu uku, wato fuqaha'ul islam, malaman fiqhu sun rabu gida uku akan matsalar sadaki. Mazhaba ta farko yan mazhabar hanafiya wanda su cewa ma suka yi sadakin dinarin gaba ɗaya za a bayar, ba wai a raba shi 4 ba, ba kwata na dinarin duka shine sadaki, shine mafi karancin sadaki, haka suka ci. Kaga su yanzu kenan in yan hanafiya ne sai an ba da 448 shine mafi kankanta sadaki. Sai yan malikiya suka ce a'a ba dinarin za a bayar gaba ɗaya ba. Ba sai na tsawaita magana akan madogarar su yan hanafiya da mai suka dogara suka yi wannan magana, ba su da wata hujja ce mai rauni, matukar rauni. Sai yan malikiya suka ce a'a ba dinarin za a bayar ba, 4 za a raba shi a bada 1. To shine mu yanzu nan aka kakaba wa mutane 112. Su ma suna da hujjoji, ni cikakken ba malike ne amma wannan zance ne mai raunin gaske, bai da wata madogara. Sai mazhaba ta uku ta yan shafi'iya wanda suka ce bai da iyaka ta fuskar yawa ko karanci, duk wani abu da sunansa kuɗi ko manfa'a in aka bayar da shi a matsayin sadaki yayi. Da haka suka ce daidai da kwanan a masara in aka bayar da shi a matsayin sadaki an yarjejeniya ya zama sadaki, aka daura aure ya dauru. Saboda annabi ya ce iltamis walau khataman min hadid, hadisin Sahal ibn Sa'ad wanda yake cikin Bukhari da Muslim. Hadisi gareri garai, annabi ya ce da sahabi je ka kawo ko zoben karfe ne a daura muku aure. Zoben bakin karfe ka je kasuwa nawa ake sai da shi? 300-400 ake sai da shi. Annabi ya ce je ya kawo ko zoben bakin karfe ne a daura musu aure, ya je wannan din ma bai samu ba. To wannan hadisin yaya za a yi a bashi ga hadisi a Bukhari da Muslim saboda fatawar wani da sunan wani waiwai mazhaba ce, mazhabarwa kuma ana maganar annabiya ce. Ai mazhaba ta ƙare, ai daga an ce annabiya ce maganar wata mazhaba kuma ta kau. Yanzu har wata shegantaka ma fa aka ɗauko, sai wani ya zauna ya ce to auren suwana ma da aka ai lokacin ma ai bai kai rubuci na aka kai shikenan. Kaga yanzu wani sabon salon iskanci ne kuma yake so ma ita so. Kana zauna daura auren ka shekara da tauje a ce ashe an fa gane an yi kuskure a sadaki na sai zaka ci ko kaza. To shi ma sadakin ka je ka samu duk wani malami, in dai malamin gaske ne ba na ƙarya ba, ya ɗauko duk littattafan da yake da su na fikihun malikiya gaba ɗaya tun daga kan iziya ya nan aka fara maganar aure zuwa risala ya je har muktasar na Kalilu ya buɗe a karanta cewa suka yi da kima biyu za a yi amfani, ko a bada a duba kimar dinari ko a duba kimar azurfa. To idan za a duba kimar azurfa, sadakin fa a mazhabar malikiya dirhami 2 ne da rabi, dirhami 2 ne da rabi, bai kai kilogram 10 ba. In ka buga shi a kilogram bai kai kilogram 10 ba, dirhami 3 ma bai kai kilogram 10 ba. Duka kudin da na bi shi a hankali na buga shi, idan ka ɗauke shi cewa ya kai dirhami 3 ma, kai shi ma dirhami 3, kama ban magana dirhami 2 da rabi, kudin 22,000 ne da wani abu.
kuma duk littattafan malikiya cewa suka yi ko a kalli dinari a ɗauki masa ko a kalli azurfa. Me yasa a wannan babin na aure ma kaga sai suka watsar da maganar azurfa suka kankame gold? To duk shegen da izo ya ma magana a babin aure ka bada sadaki ta ka danka ce kai ba dinari ka kalla ba azurfa ka kalla. Ya je ya kawo malamin da ya isa ya warware wannan ya ce ba za a yi aiki da azurfa ba tun daga farko malikiya har karshen ta. Wani malami ne ya taba cewa a'a dole sai dai a dau dinari? Kowa ya ce ku makale wa dinari ku ba azurfa? Babu shi, wallahi ba za a same shi ba. Wanda ya bada 100,000 sadaki ya bayan na girma, ba aƙallu sadaka ka bayar ba, sadaki ka bayar wa ziyada ka ninninka. Dan sadakin in za a dube shi mafi karancin sadaki a malikance billahi allazi la ilaha illa huwa bai kai 20,000 ba. Wanda ya ɗauki 100,000 ya bayar ya bada sadaki na girma na isa. Kuma wa'annan da suka fito da wannan shegantakar suke ta wani kawo maganar aƙallu sadaki sun buɗe fa hanyar mai da mata karuwai. Za a ba wa mace 5,000 a yi zina da ita, ka zo ka ta da rigimar cewa wai ba za a bata wannan kuɗin ya zama sadakinta ba. Shakiyanci ne kawai a cikin addini. In malikancin ma za mu yi magana billahi allazi la ilaha illa hu aqallu sadaq bai kai 20,000 ba. Bai kai 20,000 ba. Kuma ina gaya maka wannan magana duk malamin da ka sani a kowane soro yake in dai ƙaryar malikiya yake ka ɗau wannan magana tawa ka je ka kunna masa in yana da ta cewa ya faɗa zai ji ruwan dalilai daga littattafan malikiya. Daga littattafan malikiya. Saboda haka maganar aƙallu sadak 100,000 da wani abu ƙarya ne, zancen banza ne, zancen wofi ne, ba maganar ilimi a ciki, son zuciya ne. Kar ku yadda da wannan. Ka ba da sadaki 100,000 to ka kai a tafa maka. Ka ba da kindar, ka ba da kuɗi mai yawa da Allah ya ce wa ataitum ihdahunna kintaran, domin akallu sadak bai kai 20,000 ba, bai kai ba. To wannan yana cikin abu na biyu da zan yi magana. Abu na uku lokaci yayi, shi wannan ma samu lokaci mu tattauna shi. Yau za mu koma majalisinmu na muwadda.